matar da Allah ya jarrabe ta da miji mai neman mata ta yi abubuwa kamar haka. Na farko a yi ƙoƙari a yi masa wa'azi, a haɗa shi da masu mai wa'azi. Na biyu a haɗa shi da iyayensa da waliyansa idan bai daina ba. Na uku a fara ƙaurace masa a shimfiɗa sai ya gyara. In ya zo a matse ki ce a'a sai ka daina neman mata a waje, ni ta halalce, ka daina neman ta haram. Idan wannan bata ci ba to ki dage ki yi ƙoƙari ki kashe auren. Duk inda za ki kashe auren nan ki yanka shi murus ki tafi lahira don ki kubuta. Saboda me? Da dalilai kama haka. Na farko dai zai cutar da ke, baya biya miki bukatar ki ta auratayya. Ke ma in ba sa'a ba ya je ya sa ki ta dalilin wannan kauracewar ki je kina zina, ba za a zo a haɗa laifi biyu ba. Na biyu, bai biya hakkin da Allah ya ce yayi ba na aure, tunda bai zai iya biyan hakkin Allah ba, me amfanin zama da shi. Na uku, zai iya jawo miki ciwo da cuta ta zo ta halakar da shi, ta halakar da ke. Duk lokacin da ya jawo miki ciwon kanjamau ko ciwon AIDS ko sida, ya jefa ki cikin bala'i. Na hudu, ki kaurace masa sai kin je kin yi gwaji, kin tabbatar lafiyar ki kalau bai sa miki ciwo ba. Sai shi ma an je an gwada shi, lafiyar sa kalau bai da ciwo, sannan a ja layi, ko ya daina ko auren ya mutu. Kuma duk uban da ya bar yarsa tana zama a hannun miji mai neman mata, an tabbatar yana neman mata, kuma ka bar yarka a karkashin sa, ka zalunce ta wallahi. Kuma duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta saboda mijin yana neman mata, baya biya mata bukata, yana zuwa yana neman mata, mazinaci ne, bata saba wa Allah ba, bata yi laifi ba. Amma muna so ki bi waɗannan matakai, yi masa addu'a, yi masa nasiha, hada shi da malamai, hada shi da iyaye, hada shi da yan uwa, kuma kina yi kina kula dan kada ya je ya ɗebo miki bala'i ya sa miki. Ba wanda zai yadda ya ji daɗi a ce yarsa tana auren wani yana neman mata. Tintinin ka kashe auren, baka yi laifi ba wallahi. Ka raba ta da shi, in ya mallaki fan taɓa sama a rabu da shi, ta je ta nemi talaka ɗan talakawa da zai zauna da ita kaɗai ce matarsa, yana rayuwa da ita akan musulunci da sunna, ba wai mazinacin mutum ba. Kuma mazinatan nan in ba ku yi musu haka ba, ba za ku rinka wato hana su wannan barnar da suke ba. Ku hana su je su yi ta tsiyar da za su yi da matan banza, in sun ga wannan shine zai kubutar da su. Muna fatan Allah ya sa su tuba su daina, Allah ya sa su gyara. Amma mu ba za mu ba da fatawa yarinya ka auro ta kilin, tsaftatacciyar yarinya ka auro ta, sannan ka je ka ɗebo mata cuta ka sa mata ka cutar da ita ka kashe ta ba. Wallahi akwai yarinyar da na sani malam, masha Allahu tabarakallah malam, yarinya kilin, yarinya budurwa, muhaddiciyar Qur'ani, mai ibada, mai hijabi, mai niqabi, mai mutunci. Irin rashin binciken nan iyaye suka zo suka aurar da ita ga wani mazinaci, yana auranta shekara ɗaya ya sa mata wannan ciwon. Kawai sai ciwo ya ta kama ta, ana zuwa asibiti aka ce ai baki da lafiya, me ya same ki? Ciwon zamani ne ya kama ki, ciwon kanjamau. Subhanallah, a ina yaya aka yi haka? Ban taba zina ba, fatawa kaza ba. Aka gwada mijin, aga shi yana da shi, ashe mugun mai neman mata ne. Ba a je ko ina ba, ya faɗi ya mutu, suka binne shi. Yanzu yarinya ya bar ta karama, ga ta ga zawarci, ga kyawun jiki, ga kyawun halitta, ga karancin shekaru, amma ga ta da ciwo jangam a jikinta. Wa zai aure ta? Ba wanda zai aure ta. Kuma yarinya mai tsoron Allah ta ce ita ba za ta yi aure ba, ba wanda za ta aura wanda yake mai lafiya, kar ta samu wannan ciwon, saboda ita ma sa mata akai. Tana nan ta haƙura, tana son auren da sha'awa, amma ba za ta iya yi ba. Wannan sai dai a nema mata mai irin wannan ciwon irin ta, mai irin wannan ciwon, aje a haɗa su ta fama har su mutu gaba ɗaya. Yanzu wannan daidai ne a bar mutum yana neman mata? To wallahi haɗarin da mata suke fuskanta kenan. Duk matar da mijinta yake neman mata, to wallahi akwai hadari. Ki ma je ki gwaji, ki tabbatar da lafiyar ki kalau. Kuma ku sani duk uban da ya nemi mata sai ƴaƴansa sun nemi mata, sai sun nemi maza, ko ƴaƴansa sun nemi mata ko ƴaƴansa sun nemi maza. Ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna lalata ƴaƴan mutane, sai Allah ya kama ku. Wala taqrabu zina, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.